ta tabbata Abba zama daram. Alƙalan kotun kolin Najeriya sun baiwa duniya mamaki bayan da suka sanya kafa suka yi fatali da hukunce-hukuncen da kotun sauraron kararrakin zabe da ta ɗaukaka ƙara suka yi, wanda ya kwacewa Abba nasarar da tun farko hukumar zabe ta bashi. Alƙalan kotun kolin sun ce akwai lam'a cikin hukunce-hukuncen da kotunan suka yanke da farko, kuma babu yadda za a yi su zuba idanu suna kallon wannan gagarumin kuskure ya wuce tunda dai ai su ba makafi bane. A don haka sun dawo da injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'unsa kimanin 165 da kotun sauraron kararrakin zaɓe ta ɗebewa Abba tun da farko. Alƙalan sun ce sun jingine nasarar da kotunan da suka gabata suka baiwa jam'iyyar APC ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ma kada su sake jin an tayar da wannan magana ko da teburin mai shayi ne, saboda kuskuren da kotunan biyu da suka gabata suka yi. Dama dai injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya lashe zaben gwamnan jihar da ƙuri'u sama da miliyan 1, ƙuri'un da ake ganin kakab Najeriya babu wani gwamna da ya taɓa samun makamantansu a tarihi. To amma duk da wannan hukunci, magoya bayan Dr. Gawuna waɗanda a watannin da suka gabata suka yi ta mafarkin ganin gwanin nasu a gidan gilas sun bayyana wa DCL Hausa martaninsu akan wannan hukunci. Ni Saraki, sakataren kungiyar Ayi Gawuna dan Allah. Za ka ji yanayin jikin nawa yau gashi nan dai, amma dai mu dama abin da muke fata gurin Allah shine ya zaba mana abin da yafi alkhairi a gare mu gabaki ɗaya mu al'ummar jihar Kano. To tunda wannan nasaran Allah bai tabbatar mana da ita ba, za mu yi dako gaba insha Allahu. So wannan ba wani abu bane, ina fatan mutanenmu da matasanmu za su kwantar da hankalinsu, za mu koma addu'an nan da muka ci gaba da yi da wadda muke yi a da na Allah ya zaba mana abin da yafi alkhairi. To wannan zabin nan da Allah ya tabbatarwa wancan gidan wannan mulkin, to mu a gurin mu shine mafi alkhairin. Mu yi addu'a, tunda mun yi addu'an mafi alkhairin, kowa ya kwantar da hankalinsa dan Allah mu ci gaba da addu'a. Da wannan hukuncin da yi, siyasar kwankwasiya ta ƙara samun ƙarfi a jihar Kano, kuma tuni magoya bayan jam'iyyar suka fara murna tare da yi wa juna farin cikin tsallake siraɗin da ya so ya yi awon gaba da nasarar da INEC ta ayyana musu tun da farko. Alhamdulillah godiya ta tafi daga Allah a bisa nasarar da ya nuna mana, dama kuma nasara ta mace. To mun gode wa Allah sosai da sosai, kuma Allah ya shiga lamarin Abba gida da ya nuna mana wannan nasara, dama kuma nasara ta mu ce. To alhamdulillahi kuma ya wuce, kuma Allah ƙara mai lafiya da zama lafiya, Allah kuma ya bahi na kusa da shi inda za su taimake shi, za su karfafe shi akan wannan aika da ya ɗauko na alkhairi, wanda kowa ma ya san aika na alkhairi ake, ko dan adawa shi ya sani, kowa saboda abin a fili yake, duk abin da ya kamata Abba ya yi shi. Yanzu kurin mu riba kafa ci za mu ci, ba a cika mana ba. Mun sani Allah muka ce mana kuma shi ya mana a lokacin da ba mu da kowa sai shi din. Suke da federal government a lokacin, suke da governor, suke da House of Assembly, suke da House of Representatives, suke da commissioners, suke da 44 local government chairman, suke da SASS, suke da MDs da duk wasu cabinet a gwamnati. Amma Allah ya nuna musu ikonsu, ya nuna cewar shi ke ba da mulki ga wanda ya so a san da ya so. Ya karba ya ba wa injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan talaka balarabin gwamna. Sannan a hakan kuma suka fito suke jayayya da Allah, suke kokarin ganin sai sun kwace nasarar injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Allah idan ya riga ya baka babu wanda sai ya kwace. Ni dan asalin jihar Katsina ne, wallahi ina rantsuwa da girman Allah a matsayina na dan jihar Katsina, saboda wannan farin cikin na yi ma Allah alƙawalin da izinin Allah zan yi azumi guda 2 na godiyar Allah. Alhamdulillah. To yanzu ko ina makomar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da jam'iyyarsa ta APC kenan? Ga babban lauyan Najeriya Farfesa Lawan Yusufari. Nasiru Yusuf Gawuna da magoya bayansa sai dai su yi haƙuri, domin ba a ɗaukaka ƙara daga wannan hukuncin kotun koli. Sai dai su yi haƙuri su jira, kuma bayan shi gwamna Abba Kabir Yusuf ya gama wa'adinsa na shekara 4, idan an zo zaɓe 2027, idan Nasiru Yusuf Gawuna yana da sha'awar yin takara, sai ya sake fitowa kuma ya yi takara ya gwada sa'arsa. Amma lallai ba wani abin da za su iya yi, sai dai su rungumi kaddara in hakan ta faru. A yanzu dai za a zura ido don ganin irin salon da siyasar jihar Kano za ta ɗauka bayan wannan hukunci da aka kwashe wata da watanni ana jiran zuwansa.
A tarihin gwamnonin da suka mulki jihar Kano ta hanyar siyasa, injiniya Abba Kabir Yusuf shine na 8. Kafin wannan nasarar da kotun koli ta tabbatar masa, Alhaji Muhammad Abubakar Rimi shine aka fara zaba a shekara ta 1979 a jam'iyyar PRP, sai Alhaji Abdu Dawakin Tofa, sai kuma Alhaji Sabo Bakin Zuwo, dukkaninsu 'yan jam'iyyar PRP, sai Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya take musu baya a jam'iyyar NRC. Daga nan sai Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau da kuma Abdullahi Umar Ganduje. DCL Hausa, Abdullahi Garbajani. DCL Hausa.